Dangantaka ta yi tsami tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin, inda kasashen biyu da ke zama makwabta suka yi baram-baram saboda zargin juna da suke yi akan makarkashiya da kuma rashin yarda. Da farko dai kasar ta Benin ce ta ayyana korar wasu jami'an ofishin jakadancin Jamhuriyar Nijar tare da sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke Jamhuriyar Nijar din, lamarin da ya tada jijiyoyin wuya. Duk da cewa jakadan Jamhuriyar Nijar da ke kasar Benin har yanzu yana kasar yana kuma gudanar da ayyukansa ba tare da bata lokaci ba, Jamhuriyar Nijar in ta maida martani da irin wannan mataki, ta kuma kori wani jami'in ofishin jakadancin Benin daga Yamai a wani mataki da ta ayyana a matsayin ramawa kura aniyarta. Wannan sabon takun sakari na da alaka da wani zargi da ake wanda ba a tabbatar ba kan yunkurin juyin mulki da aka yi a Benin, duk da cewa a hukumance babu wata ƙasa da ta ayyana wannan zargi a matsayin dalilin rikicin diflomasiyyar. Wannan ya jawo rikici mai tsanani tsakanin ƙasashen biyu da har ya kai ga zama barazana ga harkokin yau da kullum da ma na kasuwanci. Akwai matsalar tattalin arziki a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu makwabta, inda Jamhuriyar Nijar ta rufe bututun mai da ke bi ta kasar Benin, wanda ke da mahimmanci sosai wajen fitar da man fetur daga Nijar din zuwa tashar jirgin ruwa. Wannan mataki ya jawo asarar kuɗaɗe ga kasashen biyu. A bangaren tsaro ma dai Nijar in ta zargi Jamhuriyar Benin da yin haɗin gwiwa da wasu ƙasashe wajen raunana gwamnatin mulkin sojin ƙasar, yayin da Benin din ke fuskantar matsalolin tsaro da rikice-rikice a cikin ƙasar ta. Wannan rikici ya nuna yadda rikice-rikicen diflomasiyya da na tattalin arziki ke iya shafar zaman lafiya da tsaro a yammacin Afirka. Ƙungiyar Tarayyar Afirka, wato African Union ko kuma AU a takaice, na iya shiga tsakani domin sasanta wannan rikici. Sahura Usman, FVM Hausa International.